So kamar yadda kuka gani a thumbnail din video kuma in ce akan title din video, yau za mu nuna muku yadda za ku sauke Microsoft Word application akan Windows operating system naku latest update 2026 ba tare da kun biya ko sisi ba. Ba tare da wani dogon introduction ba ko ɓata lokaci, bari mu je ga kan bidiyon. So za ka shiga cikin browser ka, za mu ajiye muku link da za mu yi amfani da shi domin mu je mu sauke extension file a kan computer mu. So bari mu ce Ctrl V, za mu sauke muku wannan link configurationoffice.com ko kuma in ce configoffice.com, sai ka ce enter. So dukan ku na san kun san cewa ba za a sauke Microsoft application ba, dole sai an yi subscription. So mu za mu gwada muku yadda ake bypassing na wannan Microsoft application daga kamfanin Microsoft officially ba tare da mun biya ko sisi ba, kuma ya mana running ba tare da mun sha wata wahala ba. Okay, so za mu fara da setup. Computer mu 32-bit ce, kamar yadda kuke gani anan muna da 32-bit computer. Sai mai scrolling zuwa ƙasa, sai mai selecting office. Za mu ce muna buƙatan 2024 volume with license, gashi nan LTC professional kenan, plus kuma muna buƙatan plus ne na 2024, shine latest nake tunani akan wannan site nasu. Sai mu taɓa kan shi. Okay, so wannan duk bamu da matsala da su. Bara mu je mu scrolling ƙasa. So bara mu cire daga iya Excel muke bukata, sai Microsoft Word, sai PowerPoint, wannan duk bamu bukatan su. Muna da guda uku kenan, Microsoft Word, Excel da kuma PowerPoint. So bara mu zaɓi language, muna so da ji muna akan English. Okay, bayan mun zaɓi English sai kuma mu ce next. So bayan duka mun yi wannan, mun zaɓi language, sai kuma mu je nan export, sai mu yi exporting. So idan muka yi exporting, za mu je ya je a matsayin XML format, mu ce okay. Za ku ga ta fara downloading na extension file bayan mun yi accepting na wannan terms and condition. So za ku ga cewa ta fara downloading a nan, kuma ta riga ta mun downloading configuration file. So abu na gaba da za mu yi shine Office deployment tools. Wannan shi ma za mu je a search bar mu rubuta wannan Office deployment tools, sai mu danna enter akan shi. So me za mu dauko anan? Nan kuma za mu sauke T60 application ne, kamar yadda kuke gani ga nan. Za mu je ga download, za mu download nashi. So shi ma ga yanayi na installation. Okay, so mun riga mun sauke shi. So abu na gaba da za mu yi shine mu je mu yi copy na wannan files da muka sauke daga download folder namu zuwa okay. Za mu ce copy, sai mu ci Ctrl X, sai mu yi creating sabon folder a cikin document. Za mu ce Ctrl N, sai mu ce words. Muka shiga ciki sai mu yi paste na shi. So bari mu bude CMD command prompt kenan. Bari nan as administrator mu ce enter. So ina tunanin da wannan za mu fara exe file ne. Okay, wannan extension file da ka ɗauko za ka yi double click akan shi, wanda zai baka dama ka yi installation na license agreement. Okay, so bari mu ce ina muka zo a this PC, sai mu je ga document. Bayan nan kuma muna da Word, da muka shiga Word sai mu danna enter. Okay, so file ya zama extracted successfully. Kamar yadda kuke gani muna da setup, wanda wannan shine application da zamu yi installation using CMD namu. So bari mu koma ga CMD, sai mu ce Ctrl R, CMD, enter. Okay, wannan ba system tab 2 bane, ba root version bane, CMD run as administrator. Okay, so abinda za mu yi na farko shine mu fara da command da zai ba mu dama mai installation na ita kanta wannan application na Windows company ko kuma in ce Microsoft company. So yanzu ya command ne yake, za mu ce setup.exe executable kenan, sai /configure. Okay, configure, sai kuma wannan configuration 360.xml.
So bara mu je ga configuration da babban letter wannan da kuke gani na sama gashi nan, za mu ce configuration configuration.xml. okay, so idan muka danna enter za ta fara installation. okay, so ina gidan na dan saka error mistake a nan, configuration.xml file ne, setup.exe. okay, so me error anan, matsala ne shine ba mu yi navigating zuwa wannan folder ba, so bara mu je mu copy paste control x akan direction din, sai mu dawo sai mu ce bara mu ce cd into this location. So muna cikin location din yanzu, za mu ce setup, yanzu muna cikin system32 ne, setup.exe, sai configure, sai kuma wancan configuration din .xml. okay, enter. So wannan shine command din wanda zai bamu dama mai installation na Microsoft Word akan Windows computer namu ba tare da mun sa product key ba tare da mun yi monthly subscription ba, kuma ni na riga na jarraba wannan akan computer na. So kai idan ka bi wannan step, kai navigating a cikin wannan folder, ka seta wannan command setup exe configuration.xml, so za ka kai ga kai installation na Microsoft Word akan computer ka. Bara mu damu, bara mu ce Word, kai za ka jira shi ya gama installation because ni na riga na installation, na gwada muku ne. So za ka je ga shi kuna gani na yi search Microsoft Word kuma zai bude mana kamar yadda kuke gani. So kasantuwa na ƙara saka shi a downloading ne, so kai ba zai bude maka haka ba sai wannan installation din ya ƙare. okay, sai ka jira sai installation naka ya ƙare, wanda mu already mun riga mun yi installation nashi, yasa nake so in shiga cikin nuna muku. Ba mu shiga a blank test, sai mu ce ku yi subscription na Arewa Cyber Academy, kuma ku yi like domin 'yan uwa su amfana. okay, so wannan kenan control A, bayan mai control A sai mai control B don bold da underline da kuma E don su karkata. So duka kenan anan muka karshen wannan bidiyo. Idan ka ji daɗin kallon wannan bidiyo, ku yi subscription, ku yi like, ku comment domin a ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku bidiyoyi kamar wannan. Ni ne dai Fulani naku har kullum, ina ce muku assalamu.